wanga kiɗa daga tane mai farar aniya ne gashi mutum na mutane da tashi na daban ne mai ilimi da sani ne mai halin kirki ne ya fama da mutane mun sakana aiki ne mai kyauta bai gori shi bangon sukari ne an karaɗe sai zuma sai kalasa daga kuwa na faɗi ku ban amsa ko da kiɗa na fi son mai jura amansa in Allah ya ce ai da kai za a yi ya ce ba kai to tabbas ba kai ya gari kuwa maganinsa daban yake a mutane ga dakatar da katoci gawar